DJ Sauti Yallaɓe. Ni mai san ki ne Fati, farin cikin raina. Ni mai san ki ne Shamsu naki ne. Fatima, menene dalilin da yasa kika kira ni kika nemi mu haɗu a wani waje daban? Baby kenan. Ko da yake kafin in fara faɗa maka bayanan da zan zayyano maka, ga ruwa ka sha mai sanyi. Kenan. Bismillah. To ya kamata naga ke ma kin zuba naki da zaki sha. In dai ba kun yi irin dan barbaɗin naku na mata ba. Haba, to in ma nayi akan wanda nake so ai ba komai bane. Amma tun da ka ce haka. To, bismillah. Ba dai kana so mu sha tare ba? Bismillah. Insha Allah. Masoyiya, Na'am. yanzu ga shi kin bani ruwa mai sanyi na sha. Ya kamata ki gaggauta sanar da ni dalilin da yasa kika nemi mu haɗa domin na gagara miji. Furucin da zai fito bakin ki. Dama dole in sanar da kai. Saboda me yasa? Abin da ka sani ne nake so in ƙara tunatar da kai. Ba don komai ba, saboda yanzu rayuwar nan ta zama sai da kuɗi. Duk yanda na kai da sanka da ƙaunarka, iyayena ba za su taɓa yadda su aura min kai ba, saboda har sai ka biya sadaki. Kuma sadakin nan da kuɗi ake biyan shi, ba da wani abu. Gaskiya ne Fatima. Wannan magana naki gaskiya ne. Kuma ina so ki sani cewa ko kuma ki sa a ranki cewa shi fa arziki da yake gani da kuma talauci dukkaninsa nufin Allah wani subhanahu wataala ne. Kuma kin sa na farka daga dogon bacci da na yi. Saboda haka zan tashi na nema kuma zan samu yardar Allah. Masoyina kenan, abin alfahari na a koda yaushe. Inda a ce ni wata ce a doron duniyan nan mai arziki kamar Balkisu gadon zinare, da na mai da kai shalelan maza. Masoyiya nake. To a hakan ma me ya rage? A hakan ma shalelan maza nake a guri. To me ya rage? Ba abin da ya rage a wurin to na samu. Kulawa ne, tunani na a cikin zuciyarki a koda yaushe. Akwai abin da ke kasa a kansa? Babu shi. Idan har na raina to tabbas ba muke adalci ba. Kuma na kasance mutum. Har ka sa na ji kunya. Bari in baka wannan lemo mai sanyin gaske da daɗin gaske ka sha domin faranta ma zuciyanka. Da ce wannan lemon da an tanade shi ne ba don kowa sai wani. Saboda na fahimci wannan lemon na musamman ne. Na gaskiya ne. Bismillah. Shamsu naki ne, Fatima ba zan bar ki ba.